duk abin da ka sani na halittar Allah in dai ka ga wannan abun ya yi rai to ya sadu da manzan Allah ne. A gurin Allah duk abin da bai sadu da annabi ba mataccen abu ne, ba ruwansa da shi. Ko a cikin bayi ne ko a cikin halitta ne, waɗanda ba su tare da annabi Allah ba ruwansa da su, kamar ma bai yi su ba, baya lissafi da su. To shi wannan cewa raddallahu alayya ruhi, to wannan wasu maratibu ne daga martabobin halaran nan tasa ta shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ai shine sirrul hamdi, shine mazharul hamdi, shine majmu'u sha'ani. To magana ta kare annan. Wani tanazzuli ne kuma nan yare ne na masana Allah. Sai ka ce to ni na sallama, na yadda, tunda dai ka ji dai hadisin da aka faɗa na sayyidina Ali, wanda a cikin hadisin, a cikin ƙurɗubi yanzu aka samu aka goggoge waɗannan hadisai, amma a wancan ɗabi'i na farko akwai waɗannan hadisan suna nan. Sayyidina Ali ya ce a gabanmu mutum yake cewa an ce idan mun labci bala'i, mun labci zunubi, mun labci kaya, dauɗa ta yi mana yawa, Allah ya ce da za ku tafi gurin manzan Allah. To yanzu kaji Allah ne ya faɗa haka, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. To malam ka san ma'anar wannan ruhaniyar tasa? Hadaratu zatil aliyati tana cewa in matsala ta samu gunka za a taho. Walau annahum hum din nan fa malam duk kaunin kowa yana cikin wannan lamirin nan, musulmi da kafirai da manya da ƙanana da baƙaƙe da farare a kawani gaba ɗayansu. Allah ya ce duk wanda matsala ta same shi, inda zai wa kansa kyamun laili ta hoguranka, ƙarar Allah ya faɗa ja'uka fastaghfirullah, idan suka zo gaban naka su nemi gafara Allah, domin ar-ruhul azamu yana nan. Idan baka gurin, a can wani gu za ka ce ya gafarta maka, ruhaniyar tana da siranta kwarai, ba za a kula ka ba, amma Allah ya ce in ganka kofar gidan nan nasa kana cewa ina neman gafarar ka ya ubangiji, Allah ya ce anan zan dinga jin ka, tunda nan ne matattaran lamari na gaba daya. To yanzu anan kaga ai anan ruhul arwahi kenan, ruhul arwahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ubangiji ya ce to idan aka zo gurinka ja'uka fastaghfirullah, su zo gurinka ba daga gida za su yi su gifarin ba, a sai an zo gabanka tukunna su ce Allah ya gafarta musu, fastaghfirullah, su nemi gafara Allah, wastaghfara lahumur rasulu. Kaji iltifati na girmamawa. Allah ya ce sannan kuma maɗaukakin annabin shi ma ya ce a gafarta musu. Allah ya ce to a nan gurin lawajidullaha tawwabar rahima. A gaban annabi ka ce sunana almuntakim, wallahi ba sunana bane, ni sunana at-tawwabu ar-rahimu. In dai a gaban annabi ne, in kana so ka ga yadda zan dagargaza ka, to ka bar gurin ka tafi wani gurin ka je ka yi abin da za ka yi, ka ga bala'in da zan maka. Amma ka zo gaban annabi, sunana at-tawwabu ar-rahim, duk ko me kake so yi ma zai. lawajidullaha tawwabar rahima, a ƙur'ani ne Allah ya faɗa haka. To ma'abocin wannan magana wanda